Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Lubiya Failush kashi na 27. Masoya masu sauraro sai ku biyo mu, yanzu zan dora daga inda na tsaya a baya. Kwashe su duka suka nufi cikin asibitin da su, yayin da Major Mus'ab da Yafa Wan suka ɗauki General Mutallab da Lieutenant Musayyir suka bi bayan Dr. Nur zuwa asibitin shi. Domin duk abin da ake yi Lieutenant bai sani ba, kawai yana jin abin ne tamkar mafarki saboda maganin bai sake shi ba. Kano. A razana mama ta miƙe zaune tare da dafa kanta tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda mugun sarawar da kanta ke yi. Sosai hankalin Alhaji Yusuf ya tashi. Hakan yasa ya rike ta yana mata sannu tare da tambayar ta lafiya. Kusan minti 5 bata ce komai ba, sai faduwa da gaban take kafin ta duro daga kan bed din a razani tana fadar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, yara na Mubina, Safiya da Zainab, Alhaji suna ina? Me ya faru da su? A ina suke? Duk a tare take jiyo tambayoyin, duk ta firgice. Da mugun mamaki Alhaji Yusuf ke kallanta kafin ya bude baki ya ce, wai wasu 'ya'ya kike magana Shamsiya? Ko dai kin samu tabin hankali ne? Yaran da kika ce min sun mutu babu su, shine yanzu zaki ce min 'ya'yanki kuma? Yayi magana cikin fargaba domin shi duk a tunanin shi wani abin ne ya samu matar tashi yanzu. A'a Alhaji, wallahi yara na basu mutu ba, suna nan da ransu. Waye ce ma sun mutu? Magana take yi amma duk a furkice take. Ganin hakan yasa Alhaji Yusuf cewa shikenan naji, yanzu dai zo ki zauna mu yi magana, kin ji? Ya faɗa yana kokarin riko hannunta ya zaunar da ita, amma fir ta ki yadda ta zauna. Da ta ga ya matsa mata, kawai sai ta rushe masa da kuka tana fitar ita wallahi Abuja za ta je. Gabaki daya ta tuburewa Alhaji Yusuf, sam ya kasa gane kanta. Hakan yasa ya miƙe babu shiri ya je zuwa neman musu tiket ɗin zuwa Abuja ranar idan za a samu. Abuja. Sosai Dr. Nur da wasu abokan aikin shi suka dukufa akan Lieutenant Musayyir, ganin har sun cinye awa ɗaya bai koma normal ba. Yasa Dr. Nur ya fara sarewa. Kwalla yake sharewa lokaci zuwa lokaci yana kallon yayin nasu, wanda san bai ma san a ina yake ba. Dafa shi Dr. Imran ne ya ce, "Please Dr. Nur, dan Allah ka yi haƙuri kaɗan, ba mu wuri mu ƙarasa aikinmu, insha Allah ya Shatima zai samu lafiya, ka ji ko?" Kai kawai ya jinjina wa Dr. Imran kafin ya fito ya shige wani ofis gudun kar su Mus'ab su ganshi hakan, hankalinsu ya tashi, domin zuwa yanzu Mahir ya iso, haka ma auta Faiz, saboda kiran da suka damu Yafa wanda shine yasa ya sanar musu inda suke. Kuma tunda suka isa asibitin, Faiz ke darzar kuka tamkar wanda aka cewa Lieutenant Musayyir ya mutu. Failusha kuwa tunda aka kawo ta, Dr. Nur ya saka aka ɗibi jininta, kana ya barta a nan ofis ɗin shi, saboda dama da suka zo can ya kai ta. Dama ita ba wata matsala ce da ita ba, mutanenta ne da suka tashi suka sumar da ita. Jinin ko ya ɗiba ne domin ya san damuwarta na abubuwan da take. A can room ɗin da Shatima yake kuwa sai da su Dr. Imran suka ƙara kwashe wasu awa ɗaya tukunnan suka samu komai ya daidaita cikin iyawar Allah da buwayarsa. Allurar bacci suka yi mishi suna hamdala akan Ubangijin talikai da ya ba su nasarar shawo kan matsalar. Sai dai fa wannan muguwar wutar sha'awar da suka rura mai ta hanyar wannan maganin tana nan domin ɗan raguwa ne kawai ta ba wai ta bar jikinsa ba. Fitowa suka yi dukkansu suka nufi ofis ɗin da Dr. Nur ya shiga. A nan suka sanar da shi komai da kuma nasarar da aka samu, tare da jaddada mishi cewa zai iya farkawa a koyaushe domin jikin shi ƙarfi ne da shi, kuma da ya farka insha Allahu zai tashi normal. Sosai Dr. Nur ya farin ciki da jin wannan labarin kafin ya yi musu godiya ya fice zuwa gun su Major Mus'ab. Aiko suna ganin shi suka taso suna tambayar shi ya jikin ya Shatima. Har da dadi ma da isowar shi kenan, domin mami ta kira shi ta sanar mishi iya abin da Mahir ya gaya mata bayan sun isa asibiti. Cikin farin ciki da jin daɗi Dr. Nur ya ce jikin shi da sauki alhamdulillah, yanzu babu wata damuwa, bacci kawai yake yi, da ya farka komai zai daidaita insha Allah. Murmushi dadi yana hamdala a ran shi. Su kuwa kannan shi duka rungume shi suka yi suna murna, musamman auta Faiz da ke kuka yana dariya saboda jin daɗi. Dadi kuwa tambayar abin da ya kawo su asibiti, sai dai sun ɓoye mai gudun kar hankalin shi ya tashi. Shi ko Dr. Nur a dake ce ai wannan ba abin ɓoye bane, Fawwan dole ne dadi ya sani, ko dan ya taya mu da addu'a, musamman ya Shatima da ke tsolewa mata ido. Nan ya kwashe komai ya gaya wa dadi kafin ya ɗora da cewa sai dai abin da baby ta yi matukar ɗaure min kai dadi, duk da cewar ba yau ne karan farko da take wasu abubuwa masu kama da almara a gabana ba,
amma na yau ya ɗaure min kai, kuma dadi kallo ɗaya zaka mata kasancewar ba ita kaɗai bace, akwai makarai a tare da ita. Ya faɗa cikin jimami. Jinjina kai dadi ya cikin mugun takaicin wannan al'amari ya ce, yanzu ina iyayen na Safiya suke? Suna can asibitin Barik. Kun kira Alhaji dan Umma kun gaya masa kuwa? Naji dai ya musu abu ya ce a kira shi. Shikenan, Allah ya kyauta, zan je ni ma na gansu. Amma zancen mamana da kake yi Nur, duk abin da kaga tayi ba aikin ta bane. Dama tana da makaran, ku ne dai ba ku sani ba. Amma shi yayanku ya sani, wanda shine ma asalin dalilin auren su da muka kulla. Saboda hakan ba abin mamaki bane. Fatan mu dai Allah ya ba su lafiya. Ajiyar zuciya Dr. Nur ya sauke kafin ya ce, haba ko da naji. Amin dadi, mu je mu yi sallah, naji an tada. Ya faɗa yana duba agogon hannun shi ganin har karfe 2 daidai. Ba musu kuwa suka nufi masallacin dukkansu. A nan suka yi sallah, bayan sun idar suka dawo cikin asibitin. Sai dai tun a reception suka jiyo ihun Failusha tana jifa da duk abin da ta ci karo da shi, tana faɗa wallahi sai an bar ta fita ta ga layon ɗinta. Cikin hanzari suka ƙarasa ɗakin dukkansu, da sauri dadi da Dr. Nur suka ƙarasa gunta. Ganin tana neman fasawa wata nuskai da ƙarfen saka ruwa. Mai dota, bari mana, lafiya me ya faru ne? Cewar dadi yana rike hannunta. Menene baby, wani abin ke miki ciwo ne? Kuka ta ƙara sakawa kana ta shige jikin dadi tana faɗa, dadi, layon ɗina, inda ya Shatima yake zan je, please dadi, ka kai ni wurin shi. Allah amai zan yi, wannan ɗakin warin magani yake. Ni kamshin layon ɗina nake zan je, please dadi. Sai kuma ta ƙara tsala ihu tana faɗa, wayyo ya Shatima na, zo na ji kamshin jikinka please, ta faɗa cikin ihu da kuka. Dukkan su ido suka zuba mata suna kallon ikon Allah. Kafin dadi yayi magana, yaga ta zabura daga cikin shi tana kalle tamkar mai neman wani abin cikin firgici. Kin ga dota, relax please, yanzu za a kai ki gun babana, kin ji? Ya Fawwan, dadi ina ya Fawwan? Wallahi wani abin ya samu layin dina, kuma ya Fawwan aka gaya. Wayyo my layin, kana ina? Dan Allah me ya samu yayana, ku gaya min dan girman Allah. Ta faɗa cikin ihu tana fashewa da sabon kuka. Ai ba shiri dadi ya ce, Nur dan Allah kai ta inda yayanku yake, ko za ta daina wannan koke-koke. Hannunta Nur ya riko cikin sauri yana faɗar, mu je ki ganshi. Hakan ta sako cikin zumuɗin son ganin layon ɗinta. Suka nufi hanyar fita. Dr. Nur na rika handil ɗin kofar, wata nus na shigowa. Kallanta yadda take tamkar a firgice, ya ce, lafiya kuwa? Lafiya dakta, dama Imran ne ya ce ka zo yaya ya farka, kuma yana kiran Bigger Suit, wai bai san menene yake nema ba. Ai Dr. Nur na jin haka ya ce mu je. Haka suka fita suka nufi room ɗin da Lieutenant Musayyir yake, amma banda dadi, shi kam komawar shi yayi masallaci. Ina mata masu larura ko waɗanda suke neman ingantattun magunguna, to albishirinku al'ummar Annabi. A yau ga dama ta samu daga duk mai buƙatar inganta aurensa da kuma lafiyarsa. Alheri Islamic Chemist suna da abubuwan da za su kankaro da martabar ku kamar haka. Babban matsalar da ta addabi mata da kuma maza a wannan lokaci, wato sanyi kowane iri, infection, sanyin mara, sanyin mahaifa, sanyin gaba ko na ce vagina. Muna da ingantattun maganin sanyi kowane kala ne a jikinka ko a jikinki, musamman waɗanda yake hana haihuwa ko sakar musu jini ko ciwon mara da dai sauransu. Maganin ƙarfin sha'awa, majority mata na fama da rashin sha'awa, wanda har hakan ke haifar musu da rashin bawa mai gida kulawar da ta dace. Insha Allah shi ma duk mai fama da irin wannan matsala zai iya tuntubar mu. Rashin ni'ima wannan cuta ce da ke addabar mafi yawan mata, ita ma insha Allah muna da maganin wannan matsalar. Saurin inzali ko kankancewar gaba a gun maza, wanda ba komai ke kawo hakan ba sai ciwon sanyin mara ko istimna'i. To ku sani a Alheri Store muna da maganin da ke maida ta tamkar muciya saboda girma, kana za ta yi ƙarfi tamkar rodi bi kudratillah. Matsalar rashin gamsar da mai gida ko kuwa shi ya kasance kurman namiji, to akwai maganin wannan matsalar ma insha Allah. Sai matsalar mata, wanda majority mu ne masu matsalar. 1. Rashin kiba. 2. Rashin nono mai kyau. 3. Rashin cikar hips. 4. Kiba mai muni, kin zama katuwa ba fasali balle ma'ana, kana ga katan tumbi tamkar mai watan haihuwa. Oh sister, to me yasa zaki zauna da dukkan waɗannan problem din baki nemi mafita ba? To ki sani muna da abubuwan da za su kankaro miki da mutuncinki, wanda ba su da side effect ko kaɗan, kuma a cikin 1 week zaki bada labari bi kudratillah. Mata masu matsalar matsi kuma muna da naku maganin, domin kuwa komai budewar mace insha Allah za ta koma ta haɗe tamkar ba a taɓa ratsa hanyar ta ba.
ba zan ce sabon budurci ba domin kokin san ƙarya ne, budurci ɗaya ne da kin rasa shi kin rasa kenan, amma zance na gaskiya akwai maganin da komai kwakwar namiji bai isa ya gano cewar ke din ba bajin bace, domin har da blood idan kina son sai ya gani. Idan kina da buƙatar waɗannan haɗin ki nemi Alheri Store, zaki samu yadda kike so cikin sauki. Mata da maza masu matsalar gamsuwar jin daɗi da kuma samun biyan buƙatar aure yadda kuke so, za ku iya tuntubar Alheri Store dukkan ku insha Allah, kuma za ku samu abin da kuke so. Ga wanda ke buƙatar haɗa hannu ko neman kayan Alheri Store, za ku iya tuntubar mu ta wannan lambar 091-12-79-9371 ko 070-3709-2176 on WhatsApp. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Musa'ab na ganin sun fito suka bi bayan su, ko da suka isa ɗakin yana kwancin limshe da ido, amma lips ɗin shi yana motsi, kuma idan ka kara kunnanka zaka ji abin da yake faɗa a hankali yake furta, my bigger sweet, where are you now? Where is my angel, my lush, where are you please? Hakan yake ta faɗa a hankali. Karasawa suka yi kusan shi, Nun na rike da hannunta. Cikin sauri ta saki hannun Nur ta zo kusan fuskar shi tare da kara kunnanta daidai bakin shi. My baby, come on please, ya faɗa daidai lokacin da ta kai kunnanta bakin shi. Wasu irin kwalla ta share kafin ta haura kan bed din, ta shige cikin shi sosai, kana ta ɗauki hannunta da ke rawa ta ɗora akan kyakkyawar fuskar shi. Ta buɗe baki cikin wani irin sexy sound ta ce, my lion, I am here on your body, please wake up yayana, ta faɗa tana shafa sajen shi. Kamar a mafarki ya ji saukar sweet voice ɗinta a cikin kunnen shi, wanda ke fidda shi nutsuwar shi. A hankali ya fara buɗe rikitattun idanuwan shi akan kyakkyawar fuskarta. Wani irin numfashi ya ja tare da saka hannu ya ƙara matse ta a jikin shi. Cikin wani irin cool voice ya ce, I love you and I miss you my angel, I really miss you so much, ya faɗa yana manna mata kiza ido. Miss you too my lion, ta faɗa tana ƙara makalkale shi tare da buɗe dukkan ƙofofin hancinta tana shakar ƙamshin jikin shi. A take dukkansu jikinsu ya fara rawa. Cikin wani irin yanayi suka haɗe bakinsu wuri ɗaya tamkar wasu mayin wata. Wai me yasa ka kawo ta nan Nun, tunda ka san taron jarababbu ne? A asibiti fa muke, cewar Major Musa'ab yana barin room din. Dr. Nur da sauran duk suna biye da shi. To ya zan yi ne ya Musa'ab? Dole ne wallahi, tunda abin da suka yi wa ya Shatima amfani da shi, muddin bai samu mace a kusa da shi ba zai iya samun matsala, kana komai zai iya faruwa da shi, shi yasa kawai na kai ta. Hakan yayi, sai dai ya koma ya rufe kofofin duka, duk da cewar wurin VIP ne akwai tsaro, amma yadda suke ihu tsab za su fallasa kansu, gara a yi wa tukar hanci. Wai har da lieutenant yake wannan ihu, sai ka ce yaro karami, ko uban me yake ji yake wannan ihun ohon masa. Shi dai Dr. Nur bai ce komai ba domin ya san abin daga jinin su ne. Kana ya koma yayi kamar yadda Major Musa'ab ya ce. Su kuwa sosai suke kisin juna tamkar ba gobe. Cikin wani irin zakuwa ya yaye rigar ta sama tare da ɗora dukkan hannun shi akan na shanun, yana murza su cike da so da muradin su. Wash Allah na shanuna, ya Shatima ka sha police, ta faɗa tana riko kan shi aiko kamar wani jariri. Ya zuki na shanun yana murza ɗaya. Wayyo Allah yayana, daɗi ka saka min antena ɗinka dan Allah, daɗinta nake so na ji my lion. Wayyo antenan lion ɗina daɗi. A gigice ya dafa jijiyar jin yadda ta yi wani mugun harbawa. Cikin wata iriyar murya ce, Lush, saki sa na kawo tun ban shiga gidan daɗin ba wallahi. Wayyo antena ta Lusha. Ita kam tana can duniyar daɗi, ta ji ya ɗaga ta sama yana ƙoƙarin cire wandon shi. Zara wandon ne tare da zare mata nata. Yana ƙoƙarin kwantar da ita, ta yi saurin tura shi baya, kana ta raba kafafuwan ta biyu, ta saka shi a tsakiya, kana ta danna antenar cikin fadarta da take tsiyaya. Ihu suka sake a tare suka kankama juna cikin wani irin mugun daɗi. Ya ce, wayyo antena ta nitse ciki, please my baby, ya faɗa a gigice jin yadda ta fara up and down a kan shi. Aiko suka sake kurma ihu tare da kankama juna. Sosai take sama da ƙasa akan ruwan cikin shi, suna ihu suna musayar kalaman soyayya masu gigita zuciyar masoya da ƙaunar abokin tarayya. Wani irin daɗin juna suke ji tamkar ba gobe, san ba sa gajiya da junansu, kuma ba sa shayin nuna wa kowa soyayyar junansu. Sosai Failusha take yi masa da kanta har suka kawo, kana ya juya da ita shi ma ya ɗaga kafar ta sama ya zira mata antena shi. Ruwan daɗinsu na haɗuwa da na juna suna ƙara gigicewa. Wani irin cike mata ba na wasa ba, da duk lafiyayyar mace ke so ta samu a gun jarumin mijinta.
ni dai da naga abin nasu ba mai karewa bane na fice a asibitin ne gunsa Hajiya Turai domin mu ga a wani hali suke ciki. A can asibitin Barak kuwa tuni su kaftin Usman suka taso kiyar Alhaji dan Umma gaba yana nan suna tsare da shi. Haka ma dadin Mushaffa shi ma ya karaso, amma dukkansu sun buƙaci ganin ahalin nasu amma likitoci sun hana kasancewar ba za su gani ba. Musamman Hajiya Turai da Hajiya Kulya domin kuwa ita Hajiya Turai kariya kusan 7 ce a jikinta. Gashi hannunta da Failusha ta karya tun farko an ce shi ba ma zai ɗoru ba sai dai a cire shi. Ita kuwa Hajiya Kulya kariya 4 ciki kuwa har da cinya, kuma kashin da ya haɗa cinya da mahaɗar headquarter ta shine ya karye bancin wasu gurare daban. Antumu Bina kariya 2 ce kawai a jikinta, hannu da kafa. Haka ma Mushaffa sai dai dukkansu suna jin jiki sosai. Dadi ma ya zo ya gansu kuma ya jajantawa Alhaji dan Umma akan abin da ke faruwa. Sai dai Alhaji dan Umma rufe ido ya ci wa dadi mutunci son ran shi domin bai san cewar asirin su ya tunu ba. Yace kuma sai Fawwan ya sakar mishi yar shi tunda ba su da mutunci ba su san kara ba, domin inda 'ya'yan mutunci ne ba za su ajiye shi a nan ba bayan an yi wa matar shi da yaran shi dukan tsiya. Kuma sai ya yi shari'a da su sai ya ga wanda ya tsaya musu a Najeriya. Haka yake ta kumfar baki tamkar wani zararre, shi dai dadi bai ce mishi komai ba ya fice abin shi. Mejo Tukur kuwa tunda ya fice yana ihu da kyar aka samu aka rike shi. Haka aka kwashe shi zuwa cikin asibiti sai dai neman duniya an yi wa macizan ba a gansu ba. Sai ta bunnan cizon da suka yi masa kawai wanda likitoci ke hasashen da kyar ma zai rayu, to Allah ya kyauta. A can asibiti kuwa ko da na koma room din da na bar su Lieutenant Musayyib, shi baya ciki. Failusha ce kawai a kwance tana game da wayar Mahir. Office din Dr. Nur na same su dukkan su. Lieutenant Musayyib, General Mutallaf, Major Mus'ab, Dr. Nur, ya Fawwan, Mahir, labarin duk abin da ya faru ne suka bashi. Tun daga kiran da Mutallaf ya yi wa Fawwan har kawo zuwan Failusha da duk abin da ya faru. Kafin Mutallaf ya ce, ni wallahi tun da na ji wannan jirin ya fara ɗiba na san cewar shiryayyen abu ne. Sai dai ba yadda na iya tun da bana cikin hayyacina. Ashe kuwa haka ne, shi ya saka da Kaftin Sani ya gaya min wai an kai ka gidan Major Tukur. Na ji hankali na ya tashi. Ashe su shirin yi wa babban soja fyaɗe suka yi tabdijan, amma lalle wannan matan an yi takadirai wallahi. Murmushi Mus'ab yayi, haka ma Dr. Nur da ya ɓoye fuskar shi. Lieutenant Musayyar kuwa tunani yake wai wani irin hukuncin ma zai musu na wannan iskancin da cin zarafin da suka yi mishi. Kenan inda Failusha bata iso wurin da wuri ba sai sun ga tsarecin shi kenan har da mora. Ya tambayi kanshi kafin ya buɗe baki a fili ya ce no, impossible wallahi. Dukkan su kallon shi suka yi kafin Major Mus'ab ya ce impossible kuma na me? Ya tambaya yana kafe shi da ido. Lallausar sumar fuskar shi ya shafa kafin ya saki wani ƙayataccen murmushi tare da ɗage gira ɗaya kana ya ci. Mu haɗa shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na wanda Fasihiya ta wallafa Autar Alheri. Idan kai ko ke bakwa ce a tashar muku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku masu sauraro.